Gwamnatin jihar Kano ta maganci bayan umarnin kotu da ta bayar na a kulle asusun gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf ta bakin kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ya bayyana cewar makirci ake ƙoƙarin shirya kan batun kulle asusun gwamnatin jihar Kano. Yana mai cewa wasu ne kawai suka shirya wannan kitimurmurar domin a kulle asusun kuma a hana gwamnati aiwatar da ayyukan da take yi na alkhairi a faɗin jihar Kano. Kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi wannan jawabi ne da safiyar wannan rana ta Alhamis, wato 7 ga watan 12 kenan na shekarar 2023. A wani martani da yake mayarwa na rahotannin da suka bulla a cikin daren jiya, wanda suka bayyana umarnin da babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar na rufe asusun gwamnatin jihar Kano. Bisa rashin biyan diyyar naira biliyan 30 da kotun ta yi umarni gwamnatin jihar Kano ta biya, ya sanya ta kuma sake wancan umarnin na rufe asusun gwamnatin jihar. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana da bakinsa. Ni barista Haruna Dederi, kwamishinan shari'a na jihar Kano. Ina sanar da dukkan al'umma musamman masu yi wa wannan gwamnati, wato gwamnatin injiniya Abba Kabir fatan alheri, cewa mun samu labarin wata takarda tana yawo a kafafen yada labarai game da yunkurin da wasu suke yi na su yi amfani da kotu a Abuja wajen hana gwamnati ta sarrafi da kudadenta da ke ajiye a bankuna. Muna kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu domin babu wani makirci da zai yi nasara akan wannan gwamnati da yarda Allah. Tuni lauyoyinmu sun shiga aikin bin sawu domin gano daga inda wannan takarda ta fito don ɗaukar matakin da ya dace a bisa tafarkin shari'a. Idan maganar masallacin idi ne, tuni wannan maganar ta bar gaban babbar kotun tarayya da ke nan jihar Kano ta kuma koma kotun ɗaukaka ƙara mai mazauni a nan Kano. Al'umma su lura cewa ana so ne a ɗauke hankalinsu domin su bar addu'o'in da suke yi game da neman samun nasararmu a kotun koli. Wannan makirci ba zai nasara ba da yarda Allah. Haka kuma duk jita-jitar da mutane za su ji ana yadawa game da ranar shari'a, kada mutane su saurari irin wannan jita-jita. Har yanzu ba a sa rana ba, kuma idan kotun koli ta ba da rana, wannan ranar ba za ta boyi ba, kuma za mu sanar da al'umma insha Allahu. Na gode. Kamar yadda kuka ji, kwamishinan ya yi kira da al'umma a kwantar da hankali domin kuwa kitimurmura ake shirya da makirci a cikin wannan al'amari. Yana mai ƙara bayyana cewar ƙoƙari ake ta yi na ƙoƙarin ɗauke hankalin al'umma daga kan addu'o'i da suke yi na neman nasara a gaban kotu. Ma'ana kotun ƙarshe kenan Supreme Court, wacce za ta yi hukunci na ƙarshe akan kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.